wannan da kuke kallon shi kan bura uban nan Allah na tuba Allah kar ka tsine in ya tsine za a lalace kun san sunan shi kaca wayo Allah na wallahi duk wanda ta sha wannan abin sai ta canza pants saboda gaskiya abu ne kai ba ku ji ma sunan shi ba kaca ba ma zan ba ku sirrin shi ba wallahi sai kun zo kun siya za ku ji sirrin saboda in na ba ku za ku kamar na cika ku da magana amma wallahi ku zo ku siya sirrin nan kaca ku zo ku siye shi sai ku da kuke ganin shi ina ganin na taba muku tallan shi dan haka yanzu na ƙara dawowa da shi wannan da kuke kallon shi vagina cleanser wallahi kun ji na rantse wallahi wannan abin yana da kyau wannan bala'i ne saboda menene zai sa kike yi tight zai sa gaban ki rinka kanshi zai duk wani ni'ima da kike nema zai da miki da shi bana iya rayuwa without wannan vagina cleanser din it's very good wannan abin wallahi ku samu ku siya vagina cleanser din nan saboda lafiyar ku za ku daina jin irin kaikayin nan ka ji gaban ka na wari farin ruwa yana fita but amma in kana using vagina cleanser din nan za ka yi succeeding yanda kake so wallahi ni kaina ba zan yi wannan kuma da kuke kallon shi duk macen da ta yi fifinta a waje ta ɗanyi runs ɗinta a waje tana so ta yi aure mijinta ya same ta a virgin za ta iya amfani da shi domin ta dawo virgin wannan shi kadai ya isa gayya za ki dawo virgin saboda dan biye-biyen nan dai sai dai kawai Allah ya shirya amma ku dawo virgin dan Allah babu namijin da bai so ya ji budurwar shi ko matar da ya aura ya ji ta daidai duk namiji in ya aure yana so ya ji matar shi yayi disvirgin ɗinta don haka wannan shine lokacin amfanin shi ke ganin shi na sha'awa ne matsa shi kawai zaki idan baki da sha'awa kawai ki matsa wannan zaki samu sha'awa da izinin Allah wannan da kuke ganin shi sunan shi daɗi gaba ɗaya sunansa kenan daɗi ya rikice mu da mazajen ku dan yanzu babu abin da za ku yi ku samu mazajen ku sai dai ku gyara gaban ku wannan shine wannan kuma in ka using din shi kun gama gyare shi jima'i what jima'i ha me ke faruwa bayan tarayya kai ba haka bane ce kí ló dé tí wọn náà máa fẹ́ ọmọ tó ṣẹ̀ṣẹ̀ ń kàwé. tó bá jẹ́ pé ìfẹ́ nìkan kò bá dá. I love him because he deserves to be loved, and I hate him for jeopardizing my future. The external opening of a vagina in virgins, let's say for ladies, girls, or women that has never had any experience of sexual intercourse. That's ina magana akan mace da bata taba sanin namiji ba. Angelina, you the cool in my temperature. If you call, I go come deliver. I no go fall in your hand never. So now me you could love forever. I'm a cocky no feeble letter. I'm a Angelina, I'm a Angelina. Banda tsabar sakarci da dolanci kawai kina zaune har ya bude jaka ya dauki bireziya baki sani ba. Na ga na harbi yarinyar nan fa. Wa baka sani da ita? A na san ka da yawa mana kala har da under age. Idan kika yi wasa da wannan dolancin kina sakin baki wata ran sai ya cire miki pants. Yau za mu goge miki haddanki a nan wurin. Ina cikin matsananciyar matsala laba. Cikin da ke jikinki wata uku ko? Ya aka kika san haka? Kar ki damu. Ni kadai na sani. Ni ma dan saboda na taba yi a baya.